Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. Burkina Faso da Italiya sun cire buƙatar biza ga masu fasfo na diflomasiyya da na hidima. Gwamnatin Burkina Faso da Italiya sun cimma yarjejeniya ta diflomasiyya wacce ta soke buƙatar samun biza ga masu riƙe da fasfo ɗin diflomasiyya da na hidima. Muddin tafiyar su bata wuce kwanaki 90 ba a kowanne lokaci. Wannan mataki na daga cikin hanyoyin da ƙasashen biyu ke bi domin ƙarfafa dangantakar diflomasiyya, sauƙaƙa zirga-zirga tsakanin jami'an gwamnati da kuma ƙara yawan hulɗar aiki da musayar bayanai a tsakaninsu. An rattaba hannu kan wannan yarjejeniya ne tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu a wani taro da aka gudanar, inda ɓangarorin biyu suka jaddada muhimmancin ƙarfafa haɗin kai a matakin gwamnati da diflomasiyya. Wannan sauyi zai taimaka wajen hanzarta tafiye-tafiye na jami'ai daga kowanne ɓangare ba tare da tsangwama ko ɓata lokaci wajen neman izinin shiga ba. Ana kuma kallon hakan a matsayin wata hanya da ke ƙarfafa amintaka da haɗin gwiwar diflomasiyya tsakanin Burkina Faso da Italiya. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.